tausaya ki karbe ni masoya. Kin ga da san ki ni nake iya yin nazari, amun kuskure kyale in yi unzuri. Kyauta akan shi koda ta 100, zan yi faɗan da ba na duba yawan ayari. Zan bauta akan shi koda kwana haɗari, komai zan yi domin yardar ki ne. Komai zan bari idan har sanadin ki ne. Yaushe za ki yarda ni mai kaunar ki ne. Gwani na gwanaye ni dan gwarzon ki ne. Ƙarfi na a koda yaushe kaunar ki ne. Dai muki so kalar da ba a misalta shi ne. Kwatancensa to ya fili fa da gaibu ne. Furta shi kama da kalar sirri ne. Akwai ne a wani fannin kuma babu ne.